Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu. To jama'a masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne aka saki wani bidiyo na wata jaruma wacce aka fi sani da Maryam Boot, wani bidiyon tsiraicinta wanda ya ringa yau a cikin social media. To sakin wannan bidiyon nata nan a cikin social media ya janyo cece-kuce a cikin masana'antar Kannywood, gani yadda aka nuno ta a cikin wannan bidiyon tsirara ba komai a cikinta. To haka dai jaruman Kannywood wasu suke ƙoƙarin kare ta, suke ƙoƙarin cewa wani jarumi ne, wato abokin harkanta wanda aka fi sani da Diesel, ya ci mata amana, ya ɗauki wannan bidiyon nata shi kuma ya ringa yaɗawa a cikin social media. Wata jaruma da aka fi sani da Nafisa Abdullahi ta alwashin ita ma sakin nata bidiyon tsirara, ganin yadda take cewa in banda ma da hankali ta yaya za a ɗauki bidiyon ƙawarsu kuma a ringa haɗawa a cikin social media, duk da ma ta san wanda ya ɗauki wannan bidiyon nata. To amma suna jan kunne da kuma gargaɗin wannan wadda aka fi sani da Diesel akan cewa ya yi ƙoƙarin bayyana kansa tun kafin su ɗauki mummunan mataki a kansa, ganin yadda ya saki bidiyon ƙawarsu tsirara. To idan kana buƙatar ganin wannan bidiyon nata, to za ka iya yi mana comment da number ka ta WhatsApp, mu kuma insha Allah za mu turo maka wannan bidiyon nata wanda bai wuce minti 1 zuwa minti 1 da kuma sakon 15 ba. Za ka ga ainihin bidiyon ta kuma da ainihin abin da ya kasance, kuma ka ji yadda lamarin ya kare tsakaninta da kuma wannan jaruman nan wanda aka fi sani da Diesel. Shin da gaske shi ne ya ɗauki wannan bidiyon nata tsirara, shi kuma ya ringa yaɗawa a cikin social media, ko kuma dai waɗansu ne daban? To yadda aka fi sani dai, ita jaruma ce wacce ta shahara a cikin duniya, kuma irin waɗannan jaruman akan kira su kamar a arewaci, kamar a cikin kudancin Najeriya, su je su ɗauki wani fim. To a cikin wannan lamarin nan dai aka samu wani ya ɗauki bidiyon ta, ita kuma ta shiga wanka, a dai yadda labarin ya taho mana. To amma idan kana son ganin ainihin bidiyon yadda bidiyon ya kasance, to kai mana comment da number ka ta WhatsApp, mu kuma za mu ɗauki number ka, za mu turo maka ainihin bidiyon domin ka gane wa idan ka abin da ya faru. Kalas wa kalas, mun gode. Kada ku manta da liking da kuma subscribing domin samun sababbin bidiyoyi mu a koda yaushe da zarar mun daura. Mun gode sosai.